Barka da zuwa muradinmutv. A daren jiya 1 ga watan Janairu, yayin da al'umma suke cike da murnar sabuwar shekara, jaruma Nafisa Abdullahi, wacce ma'abota kallon shirin Labarina suka fi sani da Sumayya, ta zo musu da tsaraba. Nafisa Abdullahi ta wallafa a shafinta na Instagram cewa ta fice daga cikin shirin Labarina. Ta yi ƙoƙarin bayyana dalilin ficewar nata a cikin shirin na Labarina, inda take cewa lokutan da aka bata na ci gaba da ɗaukan shirin na Labarina ya ci karo da lokutan da take sauran ayyukanta. Ficewarta cikin shirin shi take kallo maslahar da za su fahimci juna. Sai dai ba a nan gizo yake saƙar ba. Shin yaya ma'abota kallon shirin na Labarina za su kalli Sumayya da wata sabuwar fuska? Ga dai saƙon da ta wallafawa mahukuntan wannan shiri na Labarina, wanda ta tura shi zuwa ga daraktan shirin, wato Malam Aminu Saira. Nafs Entertainment Limited to Aminu Saira, Sairamovies Investment Limited, 1st January 2022. Dear Sir, season's greeting. I write this letter to inform you that I shall be withdrawing my services as actor or actress on the series Labarina. The withdrawal of my services at this period is as a result of my heavy schedule for my personal ventures, knowing this will not enable me to be readily available for production shoots, as the case may be with the aforementioned production, Labarina. Contrary to most popular belief, working on the series Labarina has been quite enjoyable, to say the least. I have had a transparent working relationship with the production crew, producer, and everyone involved in the legendary project. And as such, it gladdens me to know that as I will be leaving the project, I do so without enmity toward anyone and not toward me. I sincerely appreciate you and everyone whom I have worked with on the project Labarina, and I look forward to working with you again in the future when my affairs have been better settled and can allow me the luxury of time. To all viewers of Labarina, my followers and fans, I want to appreciate you all for your support and love. Surely, we will make more legendary exploits this year. Thank you. Wishing you a prosperous new year ahead. Yours sincerely, Nafisa Abdullahi. Wannan shine saƙon da jaruma Nafisa Abdullahi ta wallafa a shafinta na Instagram, wanda ta aike wa daraktan shirin Labarina, wato Malam Aminu Saira. Ku ci gaba da kasancewa da muradinmutv. Ga waɗanda wannan ne zuwansu na farko wannan tasha tamu mai albarka, sai ku taimaka ku danna mana subscribe, ana ku danna ƙararrawa yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora shirinmu na gaba. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da muradinmutv. Muradinmutv tashar.